Ai ba dalilin min. Wallahi ka ji fangai da kullun chollo, kullun fitsari yana damuna ba sosai fa. Kai, a wannan ciwon siga ne ke damun kai. Ciwon siga ke damuna? Eh mana. Ciwon siga da yau a yala dikin no. A'a, kurum ma min marabiya kawai. Kurum jiri yakin ciwon siga ya sa tolu Isra'ila ko kuma ya za a cire mu siga din ne. A'a, ina ga likita ro biya kawai ne fitsarin ka zaka samu ko ka tafi da shi. Fitsari? Eh shi yawa. Mori guriya ma shi ya mushi magani ya yi yanzu ya samu lafiya ai. Yanzu fitsari ne zan kai Gambo likita kawai shikenan. Fitsari za ka kai mushi kawai ai. To shikenan Allah ya marjiya shikenan hakan zan nemi fitsari din nan. Zan kai Gambo likita. Yawa, wadan gana fa ma. Assalamu alaikum. Amin alaikum sa'a. Adam, lafiya kalau. Ya garin kuma ya kwana biyu. Daman sa ko mama ta ce zan karba wajen ka. Okay, to ba matsala. Akwai dama magunguna da aka ce min da wannan shi. Domin ka san 7 days din yanzu wannan sai a hankali ba sai Allah kawo sauki kawai. Amma na ga kowa ma rike shi yake so. Bari ko a bar ma. Oke ba sai na cire ba kawai kaga wannan babban nan da safe daya da rana daya da yamma daya wannan kuma safe da yamma guda biyu ne kawai a sha. Yawa kawai ka fada mata da Allah a kula da ruwa da Allah saboda ka san shi yake kawo datti wajen fitsari ba matsala mun gode. Alai Gambo? Gambo likita. Dan dufa ma ka Allah ka windi. Kiliya sile. Kana lafiya? Lafiya kalau. Kana da lafiya ba? Dan dufa. Lafiya kalau ba? Lafiya kalau. Wallahi ai ina da wani dan damuwa ne ba. Are a waje rishari. Ne na kam kam wadi. Ata are ai ya ina ji wani iri wannan ba. Kana ji wani iri ba. Abokina ne fa ya bani shawara fa malan kalama ya ce ni fitsari kama ina da cutar. Fitsari din ba. Fitsari shine ka shanya bari. Yo shikenan ka gwada min fitsari na din. Fitsari na din ba ka saba. Ne.